Wannan application din zai baka damar ka iya hana ma kowa ya taɓi wayarka idan kana tunanin akwai wani wanda ke iya zauwa yana taɓin wayarka, to da wannan application din zaka iya hana ma kowa ya taɓi wayarka. Misali yanzu ka shiga wanka kana tunani kana ganin akwai wani wanda idan ka shiga wanka zai zo ya taɓi wayarka, to misali zaka sa lokacin da kake ganin zaka fito daga wanka, misali in ma awa 1 ne kuma awa 2 kuma minti 30, zaran ka sa su wannan mintuna ko kuma awoyi da kuke ganin sai wannan awoyi sun cika sannan wayarka ta budu. Kai tsaye dan uwa da zaran ka je ka download din application din kamar haka zai fara nuna maka wannan fuskar kace zaka danna wannan waje ne kuga ai alama kibe zaka danna wannan waje. Ana danna wannan waje a nan zai nemi mu bashi dama da kuke gani, kuna gani gashi nan zamu je mu nemi application mu bashi dama. Kuna gani gashi nan zamu bashi dama, muna bashi dama zamu fito, zaran mun fito zamu danna wannan waje ne kuga kibe nan da kuke gani, muna danna zamu danna wannan waje kuma ko a sama nan da kuke gani zai nemi mu ƙara bashi wata dama. Da kuke gani muna bashi dama kamar haka zamu danna wannan waje ne kun ga yake bin nan, muna danna zamu danna wannan sama zamu danna ina kuma mal, zaran mun danna shi zamu danna wannan wajen da kuke gani, muna danna shi zai rubuto mana don, muna danna don da kuke gani zai kama wannan fuskar da kuke gani. Ko hattara domin kar ka zo ka kulle wayarka na tsawon awanni take bude maka, ga wajen awa nan, ga wajen minti nan, ga wajen second nan, duk yanda kake da bukata zaka in ma awa ne kake da bukata kaza ko kuma mintuka ko kuma second. Amma misali mun za mu gwada da second 5 haka, misali yanzu mu za mu gwada da second 5. yanzu da zarar mun sa second 5 muka danna wannan waje da kun ga dan kwadin da kuke gani, wayar mu ba za ta taba buɗuwa ba sai wannan second 5 sun cika kamar haka. Yanzu kuna gani ba za mu iya fita ba daga cikin wannan abin da kuke, sai wannan second 5 sun cika. Misali kuna gani ga sunan sun cika wannan second 5 kun ji ko da wayar mu ita kanta za ta banye. Duka yan uwa da muka kawo kashin wannan bidiyo namu, kada na mu like kai follow